Asirin katon wallahi kariya kana kuna ba kwai sana sai da dai mutane ma go yanzu sai za ku zo ku doke ko kariyan ka kare gwamnati asasanta dan ya asasanta saka san da kai wance ka do kai wani ka dena bram fansa do fiko asirin katon inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kuna wannan ko ebidan ya faru wannan ba lafiya shotun wannan ai wayoyin mu ne ai me faru na gani yana doka je ba wallahi tallahi to mana aka ce ko wallahi tallahi ranke da kiran ka aka ne ce bari na kawo maka wallahi